yaushe za mu je Enugu wannan shekarar don zaman nan ya ishe ni. Sani kalala ina gaya maka abun ya dade yana namuna ba, abun yana zuciya na yana raina. Ina son maka wannan magana amma ina tunanin faso ba zai bari mu fita mu bar garin nan ba saboda ya hana fita a bar garin nan ba. Haka ne, za mu samu sarki ya je gun fasto ko zai ban mu je Enugu neman kuɗi. Haka ne, za mu bari jibi kadan mun je church sai mu taru gaba ɗaya mu je mu yi musu magana a tare. Ko ya ga gani? Wancan kamar murguji ne ya wuce ba? Ko ni ma ku kama shi na gani ko ya wuce. Amma ina za shi kuwa haka ya wuce da daren nan kuwa na ga ya nufa hanyar gushewa. Ko abin da mamaki ba za mu zo mu bi bayansa ba? Gaskiya mu tashi mu bi bayansa fa, mu tashi mu bi bayansa. Murguji, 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 ina za ka ne haka kake ta sauri ka nufi hanyar gushewa? Murguji, ina kake ta sauri ka nufi hanyar gushewa? Me ya kai a kushewa? Malam ka yi hankuli saboda kana taka mana yara a gurin nan. Ko baka ji bane Bil'adama? Baka yarda da abin da muka faɗa ma ba. Ya Ubangiji ne suka cire ni. Ubangiji ne suka cire ni. Ya Ubangiji
Ubangiji kare ni Ubangiji ya kare ni Ubangiji ya kare ni hirin Ubangiji ya kare ni hirin fitarwa Ka gama gudun naka.
bamu akwai wata masifa da take niyyar shigo mana wannan gari namu mai albarka. Manuwa da ikon Yesu ba wata masifa da za ta shigo mana cikin garin nan namu mai albarka. Ina jin ka Manuwa, wacce masifa ce ta shigo mana cikin wannan gari namu mai albarka? Ranka ya daɗe sarki Bamus, wata fatalwa ce take yawo a garin nan wacce take so ta addabi al'ummarka. Tabbas magana da aboki na faɗa gaskiya ne. Fatalwar nan tana bin mutane gidaje tana karkashe. Domin kuwa al'ummar garin Zaratuwa suna cikin tashin hankali domin ba su da ikon yawo in dare yayi. Kowa yana cikin fargaba. A mazauni na sarki Bamus, sarkin maguzan garin nan, a yi maza a sanar da bokana wannan maganar tun kafin wani abu ya sake faruwa a cikin ƙauyen nan. An gama, Yesu ya taimake ka. Gol. Adamına vurmuş. Me ka tabbata kai? Sarki ne ce a kirawo ka domin gari ba lafiya. Sai na gaya masu, na ce mai tun bayan na ba abu zai zo isa mu ikoroni. To ka je ka gaya mai zan sai na gama ayyuka na. Fita mun ta baya. Fita ta baya. Ya ku jama'a garin Zaratuwa jama'a ta, mun ji kokenku domin ko mun tura an kira mana boka za a shashafa muku garkuwa a jikinku. Wannan wacce fitar wannan ba za ta tasiri a tare da ku ba. Kun ji ko? Yesu ya taimake ka, ya baka lafiya. Yau boka, ka fara aikinka. An gama. Ikon Yesu, fatalwar nan ba ta kuma tasiri a garin nan. Amen. Boka
wabarakatuh. Ma lafiya dai? Ina sallama baka an samu ba, kuma ina baka hannu ga baki ɗaya kake karɓa hannun. Menene yake tafe da ke? Ni bako ne, kuma yanda zani da nisa, guzuri na kare ga kuma yamma ta yi. To yanzu me kike bukata? Ina neman taimako da gurin masauki. Masauki kike bukata? To ya sai taimake mu gaba daya. Za mu baki masauki yanzu. Kwana nawa zaki yi a nan? In gari ya waye ma kawai zan iya tafiya ne tunda yanzu yamma ta yi. To shikenan. Yanzu za mu karasa gida sai da jina nuna miki wani taki sai ki duba idan ya miki sai ki kwana ciki. To alhamdulillah, masha Allah. Yawwa. Alhamdulillah. Tashi mu karasa gida ko? Alhamdulillah, masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. To mu tafi. Okay. Fatalwa gidan namu. Fatalwa. Jesus, Yesu. Subhanallah. Jesus. Me yake faruwa kuma haka? Jesus. Subhanallah. Jesus. Wannan kuma wani irin sabon al'amari ne wannan, mu ba mu saba da irinsa ba. Ubangiji Yesu ka taimaki yaron nan. To yanzu ina gani su zami mu tafi gurin boka. Ya mun tafi da kai zaka bani kuma masauki kuma baka bani ba. Fatalwa ta kama mu yaro a cikin gida. Fatalwa yaro ya fito, fatalwa a gida ta hau min kan yaro. To ai fatalwa mu a addinin mu babu wata fatalwa a addinin Islam. To ta kama min yaro kace ba fatalwa a zahirance. To a zahirance mu babu fatalwa a addinin Islam. Mu ba mu da wata fatalwa ko kuma wani aljani. Shi gurin boka. To ya duba min yaro. To bara mu gani. Mu nuna muku za mu taimake ka, mu nuna maka Allah mu ɗaya ne mu. To shikenan malam. Mu Allah mu guda ɗaya ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dan cire hannun ka da kanan tunda ko kun imani da wani boka. Mu mun dogara da Allah mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, alamu ma bayna aydihim. Wa ma kana la shay'a min ilmihi illa bima huwa wasi'a kursiyyuhu samawati wa ma fil ardh. Wala udu hibzuhuma huwa al azim. Sanni yaro. Ki hakuri yaro. Ki hakuri yaro. Jesus. Alhamdulillah. Baba na warware. Ubangiji Yesu. Allah mun gode ma Yesu. Subhanallah. Yesu mun gode. Malam mun gode mu. Mun gode muku malam. Ubangiji Yesu ya taimake ka. Ya kara ma nisan kwana malam. Allah ya saka da kai. Allah shine abun godiya. Gashi kuma har yanzu ba ka gaya mun sunanka ba. Sunan mu ce dai. Sunan na ce. Sunanka ce dai. Masha Allah. To ku daga ina kuke? Ni daga Bama nake. Kamar kuma yadda na gaya muka a addinance babu wata fatalwa. Ko da cikin Alƙur'ani ma babu wata fatalwa. Da haka ka yadda da ni. Ka yadda da ni. Babu wata fatalwa a zahirance. Kuma ba dilancan ma babu fatalwa. Malam muna zaune a wannan gari. Fatalwa ta takura mana wannan gari namu, tana ta kashe mana mutane. Mu rasa yadda zamu, muna zaune kullum a soraci. Ba mu san me zai je dawo mana ba. Sarki Bamus ya nemi taimakon bokaye da dama akan magance wannan matsalar ta ita fatalwa, amma a ƙarshe bokan namu ma ya mutu. Subhanallah. Ai a rayuwa babu wani laifi mai girma a gurin Ubangiji kamar shirka. Duk da yake dai ku ba musulmai bane, bai zama lallai in na ga muku ku yarda da ni ba. Amma da za ku yarda da ni, da na tabbatar muku cewa maganar bokaye dukkan shirka ce. Insha Allah. Kamar yadda na gaya maka a baya, babu wata fatalwa, babu ita, babu alamunta. Maybe akwai wani babban laifin da kuka wa Ubangiji ne ya jarabce ku da wannan.
Ubangiji Yesu ko da yaushe mai yafiya ne. Babu wani laifi da za mu yi wa Ubangiji mai Yesu ya jarabce mu da irin wannan annobas. ai ce dai ka sani babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah. In ka bauta wani face ubangijinmu kamar kai shirka ne. Malam, ina jin ka ce dai ina so ki rike wannan furucin naki. Domin idan sarki ba mu ita wannan zai iya sawa konaki da ranki. subhanallahi a ƙona mutum kuma da wuta fa Tabbas domin wata 3 da suka huce baya sarki wani malami ya yi yunkurin yin irin wannan abin da kai. Sarki Kamus ya sa aka kama shi aka kone shi. subhanallahi ƙonawa wani mutum kuma da ransa. Ƙwarai da gaske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙona mutum da kuma ransa. Ƙwarai kuwa, domin a kan ido na hakan ta faru wata 3 bayan suka wuce. Hakika kun aikata babban kuskure. A ƙona mutum kuma da ransa. Mutum za ku ƙona da ransa. Lallai kun aikata babban kuskure. Hakika kun aikata babban kuskure. Inda kun san haƙin rai da ba ku aikata haka ba. Malam, bari ki jin gaya miki gaskiya. In dai sarki Bamus ya ba da umarni akan ayi abu, to babu wanda ya isa ija masa akan cewar ba wanda zai wannan abu. To hi waye sarki Bamus din? Waye shi? Shi waye sarki Bamus din? To ai yanzu malam, mu da kuke gani muna zaune a wannan gari. Ba za mu iya buɗe baki mu ce da sarki Bamus wani abu akan hukuncin da yake yankewa akan mutanen garin shi. To shi wata uwa ce hi sarki Bamus din? To ba ma iya. Me ya isa yi? To ya zamu yi? A gurin ubangiji hi guda nawa yake? To ya zamu yi? Ya kai Fir'auna ne ko ya kai dan Karuna? Ya za ni ka tahi ma mu je ka nuna min sarki Bamus din ni in ganshi in ga ko hi waye. To malam, za mu tafi yanzu. Zan sami yaro zan haɗa ki da shi ne a gurin shi. Tashi mu tafi. Amma ni yanzu in je in raka ki da kaina gurin shi. Zan sami yaro. Tashi mu je to ne ga waye shi sarki Bamus din. Yan je tarar waye shi sarki Bamus din. In ga ko hi waye.